Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ai uwa masu daraja, masu kuma albarka da ke kallon wannan tasha ta mai albarka, tashar Munafirka TV3. Muna yi Allah subhanahu ta'ala godiya da yake haɗa mu a cikin wannan shiri da muke tunatar da juna dangane da abubuwan da suka shafi wannan wata mai falala, watan azumin Ramadan, wanda muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu a cikin wannan wata da wurin aikata ayyuka na lada, da kuma ya sanya mu daga cikin waɗanda za a zamanto an gafarta musu zunubansu a cikin wannan wata. Kuma kamar yadda ko da yaushe muna tare da bakon namu na yau da kullum, ko wanda ya zama to dan gida yanzu ya hita da kuma da nake faɗa, Malam Usman Abubakar, muna muku marhaba da zuwa cikin wannan shiri. Malam barka mu da sake saduwa. Barka malam. Hakikanin bayanai da muka fara ɗauko dangane da jiya, don ba zan mu tsawaita ba, tun da jiya mun fara bayani kuma muka katse bayani har muka ba 'yan uwa masu kallo wannan tasha hakuri akan cewa gaskiya bayanan da aka ɗauko suna da alaka da juna. Tunan mun fara bayani akan abin da ya shafi zakkan fidda kai ko zakkan kono ko zakatul fitr, sai kuma muka katse bayani tun da lokaci yayi kuma lokacin shan ruwa yayi. To lallai yau zamu samu a gurguje dan mu da sakar yau, ko mu ce kuma zamu ba su hakuri, ka za su ce to abin hakurin fa ya kai abin aiwa. Saboda haka yau muna so mu dora da inda muka tsaya. Jiya mun fara bayani akan hukunci zakkan da kuma abin da ya shafi lokacin fidda ita. To saura me za a fitar, me kuma kwatankacin me miƙdarin abin da za a fitar, da kuma wa za a ba idan an fitar. To bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa wala wa ba'd. Mala Adam, kamar yadda ka faɗa jiya mun yi batu akan abin da ya shafi zakan fidda kai, wajibcinta da kuma ainihin yaushe za a fitar da ita. To lalle na san masu kallo duka yanzu sun gane ainihin hukuncinta, sannan kuma sun san lokacin fitar da ita. Abin da ya rage yanzu ya za a fitar da ita, miƙdarin nawa za a fitar, kuma akan wani irin abin za a fitar da ita. Shi ita zakar fidda kai ana fitar da ita ne na farko daga abinci da yawanci mutanen gari suke amfani da shi. Wayoyi, musamman mu misali a gida Najeriya, a kasashen mu ko Nijar ko wannan na kasashen da suke kusa da wannan yawa makwabtaka da wannan, zaka samu mun fi amfani da shinkafa ko kuma masara, zai sai wasu wuraren dawa ko kuma wasu abu mai kama da haka. To a irin wa'annan ana fitar da zakar fidda kai ne da a irin wannan abincin da yawanci mutanen gari suke ci. Kaman abincin da yawancin mutane garin suke ci, ba abincin da yawancin mutane garin suka fi so ba. Tunda wani wanda suke ci, tunda idan an ce wanda suka fi so, shi wani ya fi so ya ci taliya. To ka gani, to idan an ce abin da ya fi so ne kenan zai zama to zai fidda abin da baya da shi. To ka gani, kenan abin da ke ci ne zaka fitarwa, ba abin da aka fi so ba. Yawwa wanda ya kasance misali yana da hali zai iya fitarwa da shinkafa, babu laifi. Wanda kuma yake ganin cewa taliya ma zai iya fitar. A taliya ai bata cikin abubuwa da ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada lasisin a fitar da ainihin zakkan kono akai. Wa'annan abubuwa dai da aka ambata akai su ne na zakata yau da kullum, su ne dai wa'annan hubub din da aka faɗa, wanda kuma a kiyasi shine yanzu muka ɗauke su abin da muke ci su ne irin su shinkafa, masara da sauransu. To mutum idan ya tashi fitarwa zai fitar ne da sa'i. Yawanci masu kallon mu za su iya tambaya menene sa'i. To mudun nabi, shine aka sani. Yawwa, kaga abin da malam Bahaushe ya sani, ka ce min mudu, ya san mudu malam Bahaushe. To akwai bambanci malam tsakanin sa'i da mudun nabi. Shi sa'i yakan ɗauki mudun nabi ne har guda 4. Ma'ana shi babba ne, ko da ke mu duk a gida ana ce musu mudun nabi. Har da sa'in da sa'in duk ana ce musu mudun nabi, tunda dai an yi su asalin shi sa'in an yi shi babba ne, wannan sai dai a ce wannan mudun nabi babba, wannan kuma karami. To amma asali shi mudun nabi shine ainihin idan ka guda shi har so 4 shi zai baka sa'i daya. So 3 ko so 4 shi zai baka sa'i daya. Idan kuma ainihin a gida suna da sa'i din, shi kenan halas sai a dauka kawai, in aka cika shi aka shafe kan shi an bayar da na mutum ɗaya kenan. Kenan kowane mutum da yake gida
za a fitar masa da wannan sa'i din. Idan an yi rashin sa'a a gidan ko a anguwar ba su da sa'i, wannan mudun nabi din ba su da babban ba su da karamin, to kar su ce a to mu ya zami ko kuma mu je mu dauko mudun kasuwa mai amfani da shi. A'a, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana cewa in ba a samu mudun nabi ba to a nemi mutum wanda yake da ainihin tafukan hannun shi tsaka-tsakiya, kar a samu babban mutum wanda tafukan hannun shi manya ne, kar kuma a samu irin kananan mutane din na wanda tafukan hannun su ainihin kanana ne. To tafukan hannun mutum tsaka-tsakiyar mutum idan ya cika shi haka yana daidai da mudun nabi daya. Shi kenan kawai sai a samu wannan sai a bayar da shi guda 4 wanda shine ya kai sa'i daya. Kenan a nan wurin kamar yadda dai ake cewa kowa ya ji tsoron Allah daidai gurgudu, kar idan mutum bai samu mudun nabi ba kuma sai je nemo karamin yaro ya rika gwada ainihin tafukan hannun shi. Kuma wasu malumman sun kwatanta cewa kusan kamar irin zamanin sakilin mu na zamani yanzu kilo sun ce kusan yanzu kusan yana kusan kilogram 3 kenan shi sa'i shi sa'i to ya alhamdulillah zama to kamar kilogram 3 ne kenan ma babu wannan dai ko dai za a je wurin mai tebur a bakin kofa mai sai da kayan miya za a yi a karɓo wannan abin da yake auna kilo 3 kuma a bada da shi sosai. Kaga to idan har an samu wannan din to duk mutanen gida za a fitar musu, duk mutanen gida yara da manya mai gida zai fitar musu, babu laifi mai gida ya fitar musu, duk da ainihin malamai sun dan yi sabani akan shin mace da take da hali shin mijinta zai fitar mata da zakan fidda kai? Kamar ya zama to mata ita dama ita wata hajiya ce da hajiya ce tana harkokin ta na kasuwanci. Yawa, tunda an ce wajibi ne akan kowa, to shin mijinta ne zai fitar mata ko kuma? To wannan malamai sun yi sabani, wasu suna ganin cewa ai tunda tana karkashin shi kuma dama an ce duk da ya fitar ma duk wanda suke karkashin shi shikenan ciyarwanta ya waje ba akan shi, saboda haka zai fitar mata da zakka. Wasu kuma suna ganin cewa in ta fitar ainihin wa kanta shikenan halas ya faɗi. Kenan duk dai yadda aka samu, idan ita ta ji cewa ita za ta sauƙaƙe masa ta fitar wa kanta babu laifi dan ta yi haka, in kuma shi ne ya fitar mata duka dai babu laifi. To wannan kenan. Kuma kar mu manta kamar yadda muka faɗa fa duka waɗanda suke ƙarƙashin shi wannan magidanci shi zai fitar musu, in sawa'un yana da bayi to kaga duk shi zai fitar musu, kowa wannan sa'i din za a fitar masa, wannan sa'i din na ainihin masara ne ko kuma shinkafa ko wani abu mai kama da haka. Zamanin sayyidina Muawiya an samu wasu sahabbai musamman Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito hadisin cewa mun kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam muna fitar da sa'i. To amma lokacin da sayyidina Muawiya ya zo sai ya kasance ba ƙwayoyi suke amfani da shi ba, an riga an niƙa shi. Misali masara ce kila a niƙaƙƙiya an riga an niƙa ta, to shin sa'i za a bayar ko kuma a'a za a rage? Domin in dai sa'i ne za a bayar na ainihin ƙwayar masara, to niƙaƙƙiyar masarar da za a niƙa ta kai sa'i to tafi wancan. Ma'ana in a niƙe take masarar tana da yawa sosai fiye da in ita ba a niƙa ta ba. To sai Muawiya yake ganin cewa ai tun da an masa wani aiki to madadin a ba da sa'i sai a ba da rabin sa'i. A zamanin sayyidina Muawiya, amma duk da shi kuma Abu Sa'id al-Khudri yake cewa mun kasance muna fitarwa ainihin min ta'amin, daga abinci muna fitarwa, sai suka dauka cewa har wannan ma ya kai abinci kawai kowa zai iya, duka sa'i ne sawa'un niƙaƙƙiyar masara ce ko kuma ba niƙaƙƙiya ba, duka mutum zai fitar da ainihin sa'i wannan. Kuma khurujan min al-khilaf ko kuma mutum ma ya ji zuciyar shi ta natsu, zuciyarka ta natsu, duk da cewa an samu daga sahabbai Muawiya radiyallahu anhu sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to amma mutum ya fita daga waswasi ya fitar da sa'i din kawai shikenan.
sai kuma ina ganin wanda za a ba. Yawa, to wa'anda za a ba su ne dai wa'annan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana su a cikin alkur'ani, wa'anda ake ba su sadaka. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqab. Yani inda ake ba da zakka, wacce zakka da muka sani ta shekara to wa'annan mutanen, wa'annan sinfin mutanen su ake ba su ainihin zakka ta kono. Ma'ana idan aka taro zakkan to za a duba ire-iren wa'ancan mutanen da ainihin miskinai da fakirai da kuma duk wa'anda ake tunanin za a jawo zuciyarsu, duka dai su za a ɗauka a ba su wannan zakkar. Wannan kenan abin da ya shafi ainihin wa'anda za su ci wannan ainihin zakkar. To mana dangane da haka muna samun wasu kaman kenan idan mutum yana da cikin wa'anda ya kamata ya fidda ma zakka, daga cikinsu akwai miskini ko fakiri, shi karan kanshi mutum ne yana da 'ya'ya da ke karkashinsa, sannan su kansu yaran shi zai fidda musu zakka, to sai zamanto mike da suna akwai miskini wanda yake bukata, to zai ba su ne koya, tunda akwai wasu hiyar da wasu suke yi dangane da haka. lallama da zaka akwai wasu wani wayo za mu iya cewa wa'yansu suke yi don su ainihin sauke nauyin zakkan, wanda inda yi wannan ya zanto wayo suke yi, to kaga wannan ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ba a masa wayo. Akwai wani wanda ya taba tambaya na, kamar a gida ɗaya su mutane ne da wa da kannan shi dukansu kuma suna da mata suna da ya'ya, to shi wani ya fi kowa yawan iyali, to shi ne zai fara ɗaukan gabaran fitarwa. In ya fitar sai ya duba kanin shi na baya sai ya ce to gashi na baka, shi kuma kanin sai ya duba wanda yake bin shi ma ya ce to kai ma gashi. Kaga shi wan shi ya fitar kawai sai su ta zagawa. Yana a takaice dai abin da aka fidda dai kusan a gidan zai yi ta yawo, a cikin gidan zai yi ta yawo, kila daga karshe na karshe ne shi kuma in ya dauka kila sai ya ce to ya fitar da shi waje. To kaga wannan wata hila ce wadda inda kowa zai fitar daban a ciki, abin da za su fitar a gidan kawai abu ne mai yawa, amma sai aka dinga zagawa, kila kuma wa'annan mutanen ba su daga ciki, kowa zai iya fitarwa da shi. To idan ya zanto irin wannan halin ne, lallai sun yi kuskure, domin Allah subhanahu wa ta'ala ba a masa ainihin wayo. An babu laifi idan mutum daga cikin waɗanda suke gidan, misali za a ce yana da ɗa amma ɗan na waje, ƙila ɗan ya yi aure ma, to sai dai bai da hali yana da ya faɗo cikin waɗanda za su iya cin zakkan nan, to babu laifi a bashi ainihin wannan zakkan ya yalwata ainihin iyalansa. don ya faru a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani sahabi, ba na iya tuno sunan shi, ya fitar da zakka ya ajiye a masallaci akan duk wanda ya zo a bashi, to sai dan shi yana zuwa sai aka ɗauki zakka aka bashi, aka ɗauki sadakar aka bashi, ya zo da ita gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi wallahi ba kai nayi niyan ka ci wannan zakkar ba, ka ci wannan sadakar. Shi kuma ya ce to Allah ya bani, shikenan. sai rigima aka kaure zuwa gun annabi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai wani kana da ladanka na zakka yana nan, ladanka na sadaka yana nan, Allah subhanahu wataala zai baka. Kai kuma tunda zakka ta faɗo hannunka, sadaka ta faɗo hannunka, kuma kana cikin waɗanda suka ci wannan suka cancanta su ci sadaka, babu laifi. Kenan wannan babu laifi ainihin mutum ya bayar da zakka ga wanda yake karkashin shi inda yana da bukata. To malam gaskiya yana nuna mana lokaci yayi. Ina ga dai kusan dai mun kare shi bayanai dangane da abin da suka shafi zakatul fitr a takaice kenan. Mun yi bayani akan wajibcin shi da kuma lokacin da za a fitar da kuma abin da za a fitar da kuma miqdarin gurgurdon abin da za a fitar da kuma wanda za a ba. Kusan ina ga haka dai mun dundunkule bayani akan haka, da fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu amfana da wannan bayanan da aka yi mana. Mun gode kura, Allah ya saka da alkhairi. Ayin uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, a nan za mu dakata zuwa gobe in Allah ya so da za mu zo mu kawo muna mu tunatar da juna dangane da wasu bayanai da suka shafi wannan watan da muke, ko wannan kwanukan da muke a ciki, ko wanda za mu fuskanta nan zuwa gaba a cikin wannan wata, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ko da yaushe ya sanya mu daga cikin waɗanda za a gafarta musu zunubansu, kuma a 'yan tayoyinsu daga wuta zuwa aljanna. Kuma Allah ya ba mu kuzari da kokari wurin yawaita ibada da kuma lillinka ibadodin da muke, mu ya karba mana ayyukan mu na lada ko da yaushe. Anan zamu dakata. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.